duk wani wanda ya taimaki Buhari ya kari, duk mai 200,000 jari ya kari, duk mai miliyan 1 ya kari. Kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari. Kullum bala'i na kenan za a taimaki mutanen, amma a ƙarshe su ɗin head su kari. Kuma na bakin yanzu na jira ko wani ɗan kan zagin na samu kuɗi a lokacin Buhari ya zo ce zai mun martani tumu da shi, tumu da mai gidan shi, tumu da ƙololuwan ma ba abin da zai ba. Na san komai, na san iya kulle-kullen da aka yi, duk wani kulle-kulle da aka yi na Bola Tinubu ya faɗi na sani. Duk waɗanda suka ce kar a yi mu, kar a bi mu, kar a bi mu, kuma APC ne wasu ma suna nan a cikin mukami, a cikin abin da ba zan haƙura ba hada wani abu. In dai ni ba za a ba mukami ko ba za a bani ba, to kada in ga wani wanda ya yaƙe mu a cikin hidimar nan. Kawai kowa ya fita, duk wanda ya san ya yaƙe mu ya bar gwamnati a cire su. Idan an cire sankan ne kwanta, in ba haka ba yanzu azdan ne kwanan nan ya ka ce hanya Abuja. Abu ya ka ce abin Allah ya kiyaye da na mutu, to da kawai sai dai ya ka ce sai dai a kawo miliyan 10 sai dai ga mai aka ce wajen miliyan 200 sai tare a gidana da buhunan shinkafa. Su kuma yan gidan suna ta kuka ga yaya ana cewa ai rara ya tafi, rara ya wani kokari ka gani haka zan tafi kenan. Da wannan tsari ba zan yi hakuri irin wancan ba, kuma ina jira duk wani wanda zai iya martani ko kuma dan gigin nashin gwamnatin Tinubu ya zo ya ce zai mun wani duk duniya zai yi mahaukaci. In ban da Tinubu ba wanda ya kai ni ba da gudunmawa. Sabiku Awwalu ina bayan liman, ya kamata a ce duk abin da za a bayar ni ne na bayan liman. In liman ya mai ko ni zai samu, liman na waigowa in zai waigo, in dai me aka ce in dai bai samu kashin ba ko riba, in ba a samu gandu ba to ni ne a gurin. Sai Aminu Bello misali, kuma yanzu Aminu Bello sai me aka ce Aminu Bello sai shi shira ina. In da je gurin Aminu Bello misali lokacin muna wancan lokacin ina kai korafin Buhari sai ce in yi hakuri. Yanzu na ce in ya ce in yi hakuri shi mana Abuja zaune. To wani hakuri sai ma mai hakuri. To muna hakuri amma ba hakurin talaka da Buhari ba. Ka san hakurin talaka da Buhari karshe darma ya zuba musu. Bayan ya ce a yi hakuri, a ci gaba da hakuri, a ci gaba da hakuri, sai masu ba shawara suka ce ai ya kamata a ɗauki wani layi. Ga darma idan an zuwa talakawa za su narke, amma za su murmuri daga baya. Sai ce a ji a zuba. Ka san mai dalma canjin kuɗi. Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya gaske ta. Buhari ya damar da ƙasar nan. Su fito su faɗa ba wani abu bane. Lokacin da muka mulki hannun PDP mun fito duk an faɗa an ce ƙasar nan yanzu aka ci take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari rubutu kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu ba mu koyi mu koma kawai mu dinga nuku ana daga mana kwali, ana daga mana menene. Ciyaman a baya kowa ya san irin gudunmawar da ka bayar wajen kafar gwamnatin shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Yanzu kuma kana irin waɗannan kalamai. Hakan yana nufin kayi da na sanin gudunmawar da ka bayar a wacce tafiya? Na yi. To me yasa? Na yi da na sani bangare ɗaya ban yi ba. To ta dalili bangare ɗaya da na sani kyakkyawan zaton da na yi. Ban yi kokari na yunkura na biyan da ra'ayin talaka suke ba. Me aka da sauran yan media sun fito suka dinga tunanin Buhari amma ni da karewa. Kuma da na san abin da ke kasa, ka san an ce kyakkyawan da to duk abin da kai mutu da shi kana ganin zai iya yi ko mai yiwuwa ne, saboda ka baka da garanti ka ce wannan abin ba mai yiwuwa bane in ka sa shi a gaba. Na biyu inda bai na sani ba, saboda ni na yi tsakani da Ubangiji, na yi Buhari tsakani da Allah, na ɗauki ragaman rayuwa ta iyali na ta yan uwana da ta wa'annan ƙarfin ga sasanin ga ba'ali. Duk bala'in da muka shiga, in kun shiga nan za a kashe, in kun shiga nan za a yi kaza, haka muke shiga mu fita. Ba wani a gwamnatin Buhari babu ko Buhari bai kai ni ba shi gudun ba da abin da muke magana a nan magana ce da kamar yadda ka faɗa yanzu da na sani ban yi ba saboda na yi dan Allah na farko. Wancan kuma da na san na kyautar zan da na yi ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abun nan da gaske ne kuma da gaske ne, saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu wanda kuma ta zo ta ma illa mai aka ta ƙasar illa. Yanzu a ƙasar nan ba wani parastatal wanda yake motsin ba motsa sai da Buhari ya damar da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru me na ɓoyewa. Lokacin da muka ansa hannun gudanar haka muka fito muka faɗa ƙasar nan a dagula take a mana haƙuri. Kullum abin da muke cewa ƙasar nan a dagula take, yanzu mu isa ba za mu faɗa ba.
a fito a faɗa Buhari ya ta kulkula ƙasa ya kace komai kafin tenisi ya ta minti 30 ko awanni. Saboda haka akwai wani wanda ya faɗa mummuna ganin ƙarya yake ya ce wannan ƙasar yanzu ba duk wanda zai gaji Buhari sai dai gadin mushe. To muna ganin shi a matsayin adawa ne. Amma sai da muka shiga gwamnati sannan muka bincika amma abin nan a cikin kowa yake. In Najeriya sun fito yanzu ne aka ce kwanan arewa aka fito ana cewa ne aka ce rara ya fito da kwali. Rara ya fito da kwali an ɗauki mutane a arewa an yi kaza ne shiru United. Ko san me yasa ne shiru? Saboda ni ina da shawara. Shawarar da ke ta kuwa wannan shawara ce ina so in je in kai ma shugaban kasa. Ya fito ya gaya ma shi duk wanda zaka jagoranta ka gaya mai gaskiya ya komai su. Ko da daɗi ko ba daɗi zai iya zama. Yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya ni ban kyauta ba. A fito kawai a faɗa zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Abinda mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba. Duk wata parastatal Buhari ya kashe ta ko kuma gwamnatin ba ta kashe ta sai an motsa take motsi. Saboda haka dan ma Allah ya taimake mu shi da ya zo a shirye yake. Shi shugaban kasa maganar subsidy ya fi kuma ta da muta ya kace talaka hankali yanzu ya fi kowa motsi. Subsidy tun kai shugaban kasa Buhari ya tafi cire shi. Da tunin ya zo in ka je ka bincika budget tun da kai dan jaridu ne za ku iya bincike kafin Buhari ya tafi ba budget ba kudin subsidy a cikin budget. Shi da ya zo cewa ya nomo budget shi ne da fin shi. Maimakon ya ce an cire budget kafin zo kaga ya faɗi gaskiya kenan ba shi ya cire ba wanda ya tafi shi ya cire shi sai ya ce nomo budget to tunda shi ya rike duk bala akan shi ke mu ma dan ba a so mu faɗa din wannan magana da na yi shawara ce zan zo in ce a zo a faɗi gaskiyar nan da ba a dan faɗa ba ana ta lalaka ana kuma ba zai yiwu ba in ba ka gaya ma wanda ta da shi gaskiya ba da aka can daga kwali da na zo yanzu na daga na ce ai tun ba zai yiwu ba an daga kwali ai tun da an ɗauki mutane arewa ni na sani na faɗi dalilai na ce gwamnatin Buhari gwamnatin Tinubu kwana 100 ya fi shekara ta kudin Buhari an faɗi hujja ba hujja biyu zan bayar ana a iya ɗan da misali na daga hawan Tinubu yau wata 3 da yan ko ya kace wata 4 da yan kwanaki mutum nawa kaje an dauka hanya Abuja baka san yadda ake yi ba baka san me aka yi ba baka san ya security ce ba amma ba za a zo a gaya maka ake security ba daga hawan shi zuwa yanzu ka san ko sai da aka shekara 7 da wajen kwana 25 hanya Abuja ba ta biyuwa duk wanda zai hau sai dai a wani abu mutum Buhari idan na dauki wannan ba wani abu da ya daga mun hankali a duniya kamar iyakace hanya Abuja daga Kano zuwa Abuja gurin talaka ba ta biyuwa saboda kullun a cikin su muke zagin duniyan nan da tsinuwa akan wannan abu muke saboda haka in dai aka ce Buhari na mulki a arewa yayi shekara 7 gwamna ya kace hanya Abuja ba ta biyuwa to ko raƙumi ba zai ga mana arewa raƙumi ba za ga mana arewa mutanen Najeriya kana dan arewa zaka ji kan dan ba lokaci daga hawan Tinubu yanzu wata 3 da ta wuce ban san wannan watan da aka wuce ba an karɓo mutum 560 a hannun bindiga ka san wannan maganar 560 har da shi da ma kun sani abu ne na security wanda ba za a zo a gaya maka ba dan an faɗa ta yadda ake bi din ba za a samu abu ba ka san bambancin wanda ya shirya da wanda bai shirya ba misali za a ce yau rana ya banna to gashi na an turo daga Abuja za a kama shi wanda ya turo rana kawai ya zo yana ai ga mu za mu zo mu rana zai ga cikin zai gaya masa da yake rana Allah da kuma fita ne sai ya banna kuma ya zo na saboda ka yadda ake bi security ne ake bi a hana wannan daukan mutanen hanya Abuja tunda ya hau mi kaji an yi saboda kuma mutum 500 din nan akwai source na an yi wannan da gaske ne to tunda na san an karo mutum 560 to ba zai yi in zo masa da rashin adalci ba a ce an dauki mutum kaza ko kaza ni in zo dauka kwali ba zai yi ba saboda dole sai na yi uzuri akan wannan ko da ya bani mukami ko ya bani minista ko bai bani ba ko kan ma ya neme ni amma dai a adalcin duniya ya kamata in hangi gaba don hangi baya shekara 7 muka yi hanyar nan duk wanda zai hau a gidan shi sai dai ya alwala in kuma ya faɗa a gida Abuja za shi a ƙasa wallahi ba za su bashi ba sun dinga kuka kenan sai dai in bayan da za su kuma Buhari ne ke mulki dan arewa ne